Bismillahirrahmanirrahim. Da suna Allah mai rahma mai jin ƙai. Mata maza kashi na 13. Saka ta a cikin ruwan ya shiga nomula mata sabulu yana mai shafa ko ina na jikinta. Wanka yake mata, amma gaba ɗaya ya tafi wata duniya ta tunani. Har ba san da ya mulke mata ido da sabulu ba, kuma ya kasa wankewa. Haka ya sa ta ƙandara uban ihu tana mai faɗin, "Wayyo yaji, yaya zafi ido na." Sai a lokacin ya dawo daga duniyar tunanin da ya tafi. Ya sauri ya zuba mata ruwa a fuska, yana mai wanke mata fuskar nata saboda kumfar da ya saka mata a fuska. Bayan ya gama na ya ɗauko towel ya ɗaure mata jiki, sannan ya ɗaga ta cancak ya nufi bedroom da ita. Kai tsaye kan gado ya ɗora ta, ya ɗauko ta da ke gefen gadon, ya zage ta sai ga mayuka kala-kala. Ɗaukar wani tawul ɗin ya tsane mata gashin kanta, wanda yake da kyau, sai faman kyalkyali da walwali yake yi. Ɗaya daga cikin mayukan ya ɗauko ya buɗe ya fara shafa mata a cikinta. Bayan ya gama ne ya zagaya ta bayanta, ya ɗauki wata yar tsintsiya ya tsaga mata gashinta gida biyu. Take mata wata iriyar kalaba mai kyau. A mamakance Afnan da take kallon kanta a madubi take faɗin, "Kai, ya dama ka iya kitso?" Murmushi ya mata yana faɗin, "In ina yaro nake wa Amina." Cikin rashin fahimta take cewa da shi, "Wace ce kuma Ami? Za ki ganta idan mun je gida, ita ce mahaifiyata." "Yaya, ka gani ko yanzu ba ni da momina tunda ta mutu ta bar ni." Da ya kwalkwal kamar za ta yi kuka. Fahimta tana yin shirin kuka ne ya sa shi saurin cewa, A'a, ba na son wannan kukan naki. Yanzu babu abin da suke bukata, ba ce ki musu addu'a, kin ci ko? A duk lokacin da kake sallah, ki rinka nema musu rahama a wajen Allah subhanahu wata'ala. Ai ni ma na bar miki ta amin. Allah da gaskiya ya kake? Wallahi kaga ko ina so. Da gaske mana. Kuma kin ga za ta kular min da ke. Washe baki ta shige tana mai tsalle. Shi kuma ya dan tsaye da yana mai faɗin, "A'a, ki tsaya mana gama yi miki na ƙarasa miki kitsan." Tsayar tai, sannan shi kuma ya ci gaba da ƙarasa kitsan. Kafin da gipsa ne ya dan ƙara shafa mata mai ga inda bai ji ba. Bayan ya kammala ne ya ɗauko ɗaya daga cikin jallabiyoyinsa ya saka mata, sannan ya ɗauko hirami irin nasu na Larabawa ya ɗaura mata ya mata kamar gyale. Sannan ya dawo ta gaban tina mai kallon ta game da faɗin, "Wow, kin ga dai kika kyau kuwa? Masha Allah, tabarakallah fi ahsanil khaliqin. Yan mata na an sha kyau." Hannu ta sa tana rufe fuskar ta game da faɗin, "Allah ya nima na san nayi kyau." "Yamana, ai dama ke kyakkyawa ce." Murmushi ta yi, wanda har sai da dimple ɗinta ya bayyana. Hannu ya sa yana mai taɓo wurin game da faɗin, "La irin nawa." Dariya ta sakar mashi tana mai faɗin, "Allah ya na haɗa zoliya kuma?" "Ni dai kinga, wannan jini ma ne wanka sai na fito mu ƙarasa, dan na ga jirgin mu ya kusa sauka." "To shi kina sai ka fito, ni ma bari dan fito wajen motsa kafafuna." Ta kama ta kai yana faɗin, "Ki je sa'ayyan suna can sai ki zauna kusa da su." "To," ta faɗa tare tashi daga saman gadon, ta je ta buɗe kofar ta fita. Tana buɗe kofar gaba ɗayan suka juyo suna masu kallon ikon Allah. Ayyan ne ya fara magantuwa yana mai faɗin, "An yi kyau kenan. Sannan ki 'yan matan yaya." Aka masa duka Amira yana mai faɗin, "Ka fa shiga hankalinka. Wallahi ka san yanzu nan ta wuce ƙararka." Amta Afnan san da fitowa. A cewar Amir kenan. Didai Afnan bata ce mashi komai ba, sai ma wata tafiya da ta canza cikin takun kasaita. A haka har ta ƙasar so inda suke. Zama ta yi tana mai faɗin, "Kai kuma menene kake min dariya?" Kallanta a gani na mai faɗin, "Baki nake wa dariya ba. Akwai abin da tuna shine yake sa ni dariya." "Kuke to shikenan," ta faɗa. Amir kam daidai kunnan Ayyan ya zo yana mai faɗin, "Wallahi bari ka jin faɗa ma na hango ta ƙura da yarinyar da take so ta tada, kuma na ce bom. Jefa wannan rigar da kake gani, sarauniya na bin ce ta bani ta ce na bawa yaya Aryan, amma shi ne zai saka wa yarinyar nan." Kai kuma ina ruwanka? Menene nama a ciki banda ido? Kawai abin da ya kamata mu bibiya. Ka bibiya, ba wai ta riga ba. Bai taɓa sawa fa. Da farko ma da na bashi kin karɓaye, sai daga baya da na matsa mai shine ya karɓa. Yanzu kenan idan wannan jarababbiyar yarinyar ta ga rigar nan a cikin Afnan, wallahi na san ba za ta yi masa daɗi ba.
ni dai ba ni da ta cewa, don ni har na riga da na matsa ma wallahi mu koma gida na ga budurin da za mu kwasa a cikin gidan. Dan ba fa mu ɗaya ba, kuma mai za a saka a cikin masarauta wanda gaba ɗaya zai iya tada masarautar. Dagowa ayya ne sai gani suka yi Afnan tana ta faman zubar da hawaye. Da sauri suka haɗa baki suna faɗin, anti lafiya kuwa? Ba ni kuke munafurci ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaba ɗaya suka haɗa baki wurin rabka salati kamin suna masu faɗin, wani irin munafurci kuma? Cikin kuka take cewa, idan ba gulmata kuke ba, to miye naji kuna magana kuskus? Ku fito fili mana ku yi magana da yadda ni ma zan ci. Allah ya huci zuciyar cikin bai anta Afnan. Dariya ce ta sabace Afnan tana mai faɗin, to ni fa ku daina ce min anti. Manya da ku tab gaskiya ni ba na son antin nan daga wajen ku. Amin ne ya sauke na aje zuciya yana mai faɗin, Ayyan, ta bakin kafa, anya wannan yarinya ba ta rasa ƙwanƙwamai akan ta ba? Ai tsaya ka jin faɗa ma har da sarkin aljanu ma ba za a rasa a wannan kan nata ba. Ka gaba, ka san halin yaya, bai kiya ce zai da ke mu ba, na haka wallahi tallahi karfa mana asiri da waɗannan maganganun naka. Suna zaune a haka tsawon mintuna da dama, can sai ga Ayyan shi ma ya turo kofa tare fitowa daga cikin ɗakin. Sanye yake cikin wata farar riga da dogon wando, wanda suka ji aiki irin aikin nan sosai. Kallo ɗaya za ka yi wa ɗinkin ka gane cewa na 'ya'yan sarakai ne ko yarima, ko kuma waɗanda suka amsa sunayensu na masu kuɗi. Waskan nan tashi a turɓune, haka ya fito yana takun ƙasaita. Afnan zuba mashi dotai tana mai kallon halittar Ubangiji. A ƙaraso inda suke zaune, bai jima da zama ba, aka fara sanar da cewa jirgi ya kusa sauka. Da baki ɗayansu shirye-shiryen sauka suka fara yi, da haka suka fara ɗaura bel a jikinsu. Shi ma Aryan taimakawa Afnan ya ɗaura mata bel ɗin, sannan ya rungumo ta zuwa jikin shi, har Allah ya sa jirgin nasu ya London a samun sarki wato Saudi Arabia. Masha Allah, da yawa daga cikin barori, hadimai har ma da sauran ma'aikata da ke aiki a masarautar sun samu halara wajen tarbar Yarima Aryan. Cikin murna da jin daɗi, Ayyan da Amir suka sako daga matatakalar benin. Haka zalika Aryan shi ma yana riƙe da hannun Afnan cikin nasa. Nan take mutane suka shiga matuƙar mamaki, har da masu gulmace-gulmace suna masu faɗin, ikon Allah, ina kuma Yarima ya samu wannan kyakkyawar yarinyar mai kama da 'yar aljanu? Haka dai aka dinga gulmace-gulmace, ana yaɗa zantuttuka iri-iri daban-daban, har sai Yarima sa shiga cikin mota wadda za ta sada su zuwa masarauta kai tsaye. Dan da suka iso bakin kofar masarautar, aka shiga kiraye-kiraye game da sanarwar cewa Allah ya wa Yarima Aryan dawowa gida lafiya. Bayan sun karasa an yi fakin ɗin motar, ka baki ɗayan su fitowa suka daga cikin motocin. Afnan dai har wani lokacin da aka kankame cikin Aryan, ko motsaye ita ma tana tare da shi. Gajiya yana mai faɗin, Afnan, ki cika ni mana, haba sai ka ce wai za a sace ki? Ayaya, ni fa wallahi tsoro nake ji. Tunda na shigo wannan gidan naku, ban san me yasa nake ji gabana yana faɗuwa ba. Afnan kenan. To ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai same ki, kin ji ko shalele na? Marmishi kawai ta yi, sannan ta ce, yaya, dan Allah mu ci gaba da tafiya. Ni dai a haka wallahi na fi jin daɗi. To shi kenan, ya faɗa tare da hanyar da ta sada shi zuwa cikin masarautar. Da suke tafe, hadimai suke ta faman aiki da bayi, sai faman kaiwa da komowa suke suna kwasar gaisuwa ga ubangidan nasu, kuma sarkinsu na gobe, wato Aryan. Shi dai kawai daga masa kai yake, wasu kuma ya ɗan daga masa hannu. Afnan sai faman baza idanu take tana faman kallo cike da mamaki. A ƙarasa babbar ƙofar ta sada su zuwa babban falon masarautar. Ta ci hankali da ba a sa maka rana. Tun kafin sa Afnan su ƙaraso cikin gidan, sako ya je kunnuwan gimbiyoyi guda 3, cewa Yarima ya zo da wata kyakkyawar yarinya mai kama da aljana. Sosai hankalin kowacensu ya tashi a cikinsu, amma sai suka danne, suka zauna a falo zaman jiran tsammanin shigowarsu. Aiko ilai, cikin falon ya cika tab da mutanen gidan, a ciki kuwa da mai martaba. Kowa so yake ga yarinyar, shin wai da gaske ne abin da suke ji ana faɗa a cikin masarautar koko dai a shaci faɗi ne? Da sallama ɗauke a bakin Aryan ya shigo cikin falon yana mai faɗin, Assalamu alaikum. Amice kadai ta iya amsa mai sallamar, sai kuma mai martaba.
Banda su babu wanda ya amsa mai sallamar. Ba zai do kawai suke yi. Suna kallon suna jira su ga yarinya da ta shigo. Dauko Afnan tana kutunna a cikin Aryan. Ta bayan shi take iya hango su tana mai kallon sa gefen ido. Gaba ɗaya jikinta yayi sanyi da ta fi ta tsorar da lamarin mutanen gidan. Janyo ta Aryan yayi ya sa hannu yana mai tare ta gami da faɗin Afnan, fito mana, wai me yake tsoro haka? Fitowa ce ta raka ma hannu shigam tana mai kallon yawan mutanen gidan da ke zaune a falo sun mata kure-kure da idanu. Zakiya kuwa banda wurga mata harara babu abin da suke. Sun bar kamar an tsakure ta. Sarauniya Nabila ta shi tsaye tana mai riƙe ko gami da faɗin kan uban can, ashe da yau za a ɗauki garo ta yarinya a gidan nan, ke zo nan, ta faɗa tare da haɗa rai tana mai kallon Afnan. Ba za ki zo ba don ubanki? Bon waye baki rigan nan, wallahi sai kin cire ta a gidan nan, tunda ba ubanki bane ya sai ta. A fusace ce da ita, lalle na tabbatar cewa baki da hankali. Ake kirarin cewa in aure ki? Ki baki ji kunyar zagin yarinya a gaban mai martaba ba? Sha kawai. Kuka ta fashe da shi, daga bisani ta ruga ta gudu tana faɗakin ta. Hayaniya ce ta barke a cikin falon. Haka ya sa mai martaba saurin dakatar da su yana faɗin, ya isa haka, ku saurara mu ji me yake tafa da shi. Zakiya ce ta tashi tana mai faɗin, Allah ya ƙara wa martaba lafiya da nisan kwana masu albarka. Tabbas abin da yayi bai kyauta wa Nabila ba. Akan me za ta siya mishi riga, amma ko sawa bai yi ba kawai ɗauka ya ba wannan aljanar yarinyar. Murmushi Arya ne yana mai sake haɗa fuska ta mu tamkar bai taɓa murmushi ba. Shi kuwa Ayyan daidai kunnan Amireje yana mai faɗin, wai kana kallon abin da nake kallo kuwa? Wai yau saboda tsabar munafurci Zakiya ce ta shigar wa Nabila faɗa? Lalle watan haɗin kansu ya kama kenan. Ta kuma Afnan watan cin azabarta da kuma karɓar hukubarta ya kama. Dan da alama ba ƙaramin wahala yarinyar nan za ta sha a hannun wannan matsiyatan matan ba. Ni ka san ma me yake ɓata min rai? Wai mu din ba maza bane da ba za su zo su taya mu ba. Su dole sun nanike, dole su yaya Aryan, wai za su aura. Yau na ga masifa. Ba ruwanka, mu dai fa kawai namu ido ne. Mu ci gaba da kallon wannan fim din. Mu ga yaushe za a kammala shi. Kyalkyalcewa dariya Amire yana mai faɗin, wallahi Ayyan baka da kirki. Wato ma kai wannan faɗin a matsayin fim kake kallon shi. Kana ganin yadda ya Aryan ya shiga tashi hankali, har fa wani gumin wahala yake tsafuwa daga fuskar shi. Ato, mu ina ruwanmu? Ai da tsintsin da ya ja ruwa Hausa sun ce shi ruwa kan doka. Ka tsaya malam kawai mu sha kallo. Ato, shikenan suka juya suka ci gaba da kallon bidirin da ake kwasa a falon. A hankali kuma cikin takun kasaita, a ranar karasa har gaban mai martaba ya durƙusa har ƙasa tare da cewa, Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana. Ina fatan na same ka lafiya. Ya mahaifina, ya kai mahaifina. Kamar yadda Aryan yayi, haka ita ma Aryan ta zauna, haka ita ma Afnan ta zube har ƙasa a gaban mai martaba tana mai faɗi. Ta faɗa, lafiya kawai alhamdulillah, ya hanya, alhamdulillah hanya. Ina fatan da kishiyar ka shirya karɓar duk wasu tambayoyi da zan maka a yau. Irin kai daɗe, a shirye nake insha Allahu. Yawwa, ka yi tafiya domin neman wasu mutane, kuma ka dawo lafiya. Sai dai ban kanka da su ba, sai yarinya ɗaya da na ka zo da ita wacce ba mu san ko wace ce ba. Yana magana ya ƙarashe magana mai kallon Afnan da ke makale kusa da Yarima. Daba za ta fi neman su, amma ban yi nasarar samun su ba, domin sun rasu, kuma sun bar yarinya ɗaya wacce ita ce wannan da nake tare da ita. Ba ta da kowa sai Allah a yanzu, sai kuma ni ɗin da nake zama kamar bango majinginarta. Yarinyar ta zama abin tausayi, gashi ba ta san komai ba, haka zalika ba ta iya komai ba, hatta wanka sai dai a yi mata, domin yayanta wanda shi ne miji a gare ta ya riga da ya san garta da ita. Wannan shi ne dalilin da ya sa muka samu matsala babba a hanyar mu, kuma ba mu da wata mafita ko zaɓi. Don Allah abba kada ka ce a'a, ina son ka fahimta abin da zan faɗa muku. Jinjina kai mai martaba ya ce ina sauraron ka. Nisa ya sake numfasa sannan ya ci gaba da magana. Dama an riga an ɗaura aurenmu ne tun kafin mu ƙara sunan.
What? Aure kuma? Gabaki ɗaya waɗanda suke zaune a cikin falon suka mimmiƙe cikin madaukakin mamaki, har da shi kanshi mai martaba. Momi kuwa wata uwar ashariya ta nago tare da faɗin, kutumar uba, wallahi tallahi baka isa ba Aryan. Kai kaɗan ba dai a masarautar nan tamu ba, kai awa. Kana tafa kana wani sussumar da kai kamar wani munafiki. Shi yasa ka ki auren ƴan uwanka kenan. Ashe akwai kulla da kake kulla. To wallahi baka isa ba, kai kaɗan. Ƙarya kake ka karya tsarin dokokin wannan masarautar. Tana magana tana famman huci kamar wata macijiya. Mai martaba ne saurin ɗaga mata hannu ta hanyar dakatar da ita na mafaɗin. Ya isa haka, ki dakata. Wannan yankin ko ba naki bane. Ni ne nake da hurumi na yanke hukuncin abin da ya dace. Dawo da kallon sai kan Aryan ya ci gaba da cewa, babana, ka san girman zunubin da ka aikata kuwa? Ka san me ka je ka aikata? Ba zan lamunci wannan abin ba. Idan ban da abinka, me ka gani a cikin wannan 'yar yarinyar? Har nawa take da za ka ɓata mana sunan masarauta a ta dalilinta. To abin da nake so da kai shine, maza ka ɗauke ta, ita wadda ka zaɓa fiye da mu ɗin, ka bar wannan masarautar, don ba na buƙatar sake ganin ka ɗan. Zumbar Aryan ya ɗago da kai, yana mai kallon mahaifin nashi, sai ya shiga girgiza mashi kai. Da ma mahaifiyar shi kallonsa take, gaba ɗaya cikin taban da ɓari babu abin da yake. Shi ko Aryan da ƙyar ya iya buɗe bakin shi yana mai faɗin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu abba akan wannan abin shi ne za a kore ni? Abba ni ne fa. Saboda kawai na aikata abin da Ubangiji ya umarce ni da na aikata? Shi ne abba za ka sallamar da ni? Abba fa zina ne ba. Hasali ma saboda na kiyaye idanuna daga halaka, yasa ne wannan auren. Shin ita din ba mutum bace? Iya kawai su Zakariya su ne kawai 'ya'ya? Shikenan abba, in dai haka ne, ni kuma zan tafi na raye da ita. Amma ina son ku sani cewa, ko da wata rana kun tuna da ni, to ba zan taɓa dawowa na neme ku ba, kuma ni ma kada ku sake ku neme ni. Afnan tashi mu tafi. Ya faɗa tare da miƙa yana mai jan hannun Afnan da ke zaune. Bincike hannunta Afnan da ya gami da fashewa da kuka tana mai faɗin, kai haƙuri yaya, kada ka ce za ka tafi ka bar saboda ni. Don Allah ka zauna tare da 'yan uwanka, ni ma zan tafi na rayu ni kaɗai, tunda ba ni da kowa da ama. Ba don ka dama ba ka taɓa cewa ɗan adam zai iya mutuwa a kowane lokaci ba, to ni ma zan tafi na tsimayi mutuwar tawa. Ya isa haka Afnan. Ki daina cewa baki da kowa. Ba gani ba, na alƙawarin zan rike ki amana kuma zan zauna da ki. Abba gaba ɗaya da yake zaune akan kujera, cikin shi yayi sanyi, sai dai kuma ya kasa dakatar da Aryan din daga tafiyar da yake kokarin yi. Bai gama tunanin da yake ba, ya zan kayo murya amma cikin fusata tana mai faɗin, muddin Aryan zai tafi ya bar gidan nan, to ni ma kafar shi kafata. Dan ba zan zuba ido ina kallon ana zaluntar yaro da ba. Abin ya ishe ni. Kun fara kai na bango fa a cikin gidan nan. A ce ba za a bar yaro ya zabo ce yake so ba, sai ka ce wanne zai zauna mushi da ita? A ce kamar Aryan sai an yi masa auren dole? Duk da cewa baya so amma sai dolen ta mushi kuke? Wallahi in dai Aryan ba zai zauna a gidan nan ba, to ni ma ba zan zauna ba. Kafar shi kafata, na sake faɗa. Kuma abin da ba ku sani ba shine, Allah ya ƙara maka lafiya. Aryan kafin a ɗaura auren, sai da ya kira ni ya nemi izini na kafin a ɗaura auren Afnan. Kuma ya ce na sanar maka, to gudun abin da ka iya zuwa ya dawo, shi yasa ni ce kamar yadda ya fahimtar da ni, to kai ma ya yi ƙoƙarin fahimtar da kai, kasancewar na kai namiji ne. Na zata kai ma za ka fahimta, ashe abin ba haka yake ba. Ka kasa gane abin da yaron nan yake sanyi. Dalla malama dakata, munafukar banza da tobi. Ashe dai kice ke daure mishi gindi yake yin abin da yake so a cikin gidan nan. To wallahi ba a cikin gidan nan ba. Ko ya ki ko ya so sai ya bar gidan nan, ko kuma ya mayar da shege yarinya inda ya dauko ta, ko kuma ya bar gidan nan gaba daya. Fa'iza kenan. Ban yi mamaki ba da kika kira ni da munafuka. Na san zaki aikata, amma ina son ki sani cewa yaro na Aryan babu inda zai je. Ni sai yanzu ma na ƙara tabbatar da cewa yaro na jarumi ne, kuma ita ma yarinyar babu inda za ta. Dukkaninsu a cikin gidan nan za su rayu. Kuma ko da a ce Aryan yana da shirin ƙara aure, to ba na buƙatar a cikin waɗannan yaran marasa tarbiyya zaɓi ɗaya daga ciki. Ina son ka yi min alƙawarin son ba za ka je ko ina ba. Ami, ki daina faɗar haka.
Ya zama min dole na bar gidan nan tunda mahaifina baya son na zauna a tare da shi. Batun kuma ƙarin aure, ni dama a tsari na mace ɗaya ce, ba da wani buri na yin mata biyu. Na ko da ma a ce ina son na yi auren, ni ba zan yi aure ɗaya ba zan yi ba. Ba zan aure ɗaya daga cikinsu ba. No son, ina son ka zauna. Ai kai ma gidan mahaifinka ne, kuma nan gaba kai ne muke sa ran za ka gaji mai martaba. Shiru Aryan yayi ba tare da ya ce da mahaifiyar shi komai ba, don san baya son ya ja in ja da ita. Daga can suka tsinka murya mai martaba yana mafi babana, ka yi haƙuri ka zauna da mu. Sai yanzu na fahimci abin da kai ƙoƙarin yi. Ɗazu na kasa fahimtar ka ne saboda na ɗauki zafi akan auren da kai ba tare da sani na ba. Amma yanzu tunda mahaifiyarka ta fahimtar da ni, na fahimta. Dan Allah kada ka ce za ka tafi kaji. Abba, idan na zauna a nan ita Afnan fa, za ta zauna? Sannan babu wanda zai dinga musguna mata? Ina so a ɗaukar min wannan alƙawarin. Idan kuma har hakan ta faru, to tabbas zan ɗauki ƙwarar mataki akan koma wane ne a cikin gidan nan. Babu laifi. Yan samu wuri ku zauna. Ina son gaba ɗayan ku zan muku wata magana. To, amma ta faɗa ta zaunawa. Ita ma Afnan zama ta yi. Sannan rago mutanen da ke falon kowa ya nemi wuri ya zauna. Aka nutsu, aka yi kuma shiru ana jiran jin abin da mai martaba zai ce. To ma sauraro. Ni ma dai na yi shiru don jin mai martaba zai ce. Shin wani labari zai basu, ko ko wani sharaɗi zai kafa a cikin gidan nan, ko ko dai wace magana zai musu. Domin jin wannan turka-turkar da kuma yadda za a rawar ta sai ku kasance a shiri na gaba don ja ta ka a cikin labarin da muke kawo muku na mata maza Afnan, wanda ni Abubakar sai nake kawo muku shi a wannan channel ta mu ta Hausa Nobel TV nake cewa idan wannan ne farkon zan ka wannan channel ta mu to ku danna mana subscribe sannan ku ta wani alamar ƙarar sanarwa to ya dinga sadar ku za mu ɗora sabon shiri, kana ku ta wani alamar like domin ƙara mana ƙwarin gwiwa, sannan ku sha wannan bidiyon ga abokanan ku da ku Facebook, sannan kuna damar ajiye ra'ayi, ƙorafi ko ba a kuma sashen ga mutum da muke kawo muku. A huta lafiya.